abin nema. Sai kaza da duk 'ya'yan Fatima tsatsan girma, sai kaza da duk matan sayyadi abul umma, sai kaza sahabbansa rabbana ina nema, sai kaza waliyai du masu san masoyina. Sannu baba ya aiki sayyidi Sharif Sani, duniya dai ma shaida ka hana amai sani, rabbana da doka shafi yayi ta sai da rudani, zuciyarsa ta kone da san kiran murabbina. Sallama nake yi ma ba dare bare rana, sallama nake yi ma kai kana shakirjina, sallama nake yi ma ya abin tunanina, sallama nake yi ma tabbatar cikar suna. Mai abun faɗa sannu ko ina da yayinka, ga gajen cikin sammai yan ƙasan muna kuka, kar ka bar mu dan Allah rayuwar mu mun baka, sai da kai ake tsira in babu kai ana kuna. Jalali yayi komai dan ya nuna mai girma, annabawa manzanni mursalai kuje kuma, mai kira a so Allah shugaban ku zai zo ma, shi kadai ya cinye duk duniya masoyina. Mai abun fada da yawa sanni sanni maulana, mai abun fada daya ne sanni dai murabbina. Shakira abun komai shi kadai ya cancanta, rabbana yana da kira mala'iku suna bita, kasirai suna da kira aljanu suna bita, Shakira abul kasim ka wuce kwatance na. Kai baki yake ta kira har fari yana suma, kai maza suke ta kira har mata suke suma, kai matan suke ta kira mu maza muke suma, shugaba kaman afuwa na takaita wake na. Mai alam alam da alam da kamar nufin kowa, mai gidan Qurayshawa Shakira abun gawa, da kamar ilahiya zinatu adon kowa, mai ilahu mai bayi mai zan fada a wake na. Kai ilahu ke nuni na fada a can baya, kai kadai na Allahu duk wanin kana baya, kai ka zo da Qur'ani ka rufe dukan ƙarya, sannu maganin komai kai kadai masoyina. Ka fito a Injila ka katan a Attaura, mai gidan gaba ɗaya ne ya fito a Zabura, dan hali da adalci tambaya shigun kura, mubbuta hukai ne dai ka sa abin a kirjina. Kai kadai ake wayabo duk wanin ka bai kai ba, kai ilahu ke yi wa salatuka aya baba, sai ya da tana baiti ba zan shiru da baki ba, aljanna